wa ba'i mugun ji da mugun gani Allah ka karshe dan shiga tsakanin su Allah ka hada azzukan su Allah ka nurwanta mu ka sa gaba dan mu muna rabon mu makattaka da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta albarkaci Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nisa'il al-nur wa rahmatan lil alamin zuhuruhu adada man madami halika man baqi wa man sa'ida minhu wa man shaqiya salatin tasbiqa qadawati bi'an salatin la gayat al-hawa la man tawalla ila as-salatin da'imatan bidawamika ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman misli zalika bisirrin al-ab Fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. One plate one man. The plate is not kayan ciki a zuba min irin wannan ne ba. Babu kayan ciki na ka. A zubo shi. Ai wannan ba kayan ciki. Ka ba shi kadan. No, I can't. Wannan you are is not kayan ciki, you are is the disc is a plate. Za a kawo mai kayan ciki a cikin. Alright, yes sir. Jama'a a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waje ne ba. Allah ya baka yan uku sau 13. لا إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا To, gashi nan dai muna walima. Alhamdulillah. Walima ta cika. Ya liga mai gida na. Na zo biki na haɗe da manya. Na zo bikin abokina kuma an gama biki zan karɓa. Mana. Tora kai. Dan ba da jin, dan da jin. Amma ba ka sa sound ba. Wannan jollof rice, wannan fried rice. To da Allah ko za ka mana jollof din. Ayi switching to wani seat. Ka gane. Allah kana ji nan. Abin da yake so a wannan.
muna bikin al'umma da gwal alhamdulillah gashi nan kowa yana ya samu an ba shi abinci yana ci yawa wallahi ba za ka ɗauke ni ba wallahi tallahi ba za ka ɗauke ni ba na su za ka sani a YouTube ne Allah ni ba bari wancan shadow dan gwamna ya tsara kuwa ba kuwa Allah zai na maya gari da cokali na maya gari na gani idan ka anan ba mazaje ba kuma anan ciki amma za mu fara Ayuba ya Ayuba ne Ayuba Miskino Miskino Allah waye mai 206 lambar turai